A cikin wannan bidiyon kuma za mu kalli yadda ake quick visualization na data. Sau da dama idan ka yi aiki a Microsoft Office Excel, ka yi analyzing datanka, ka sa formula ka yi waye ka gama, ƙarshe ana buƙatan ka yi amfani da visualization domin kai wa manaja. Shi manajan ka ba zai tsaya duba a na sa formula a waje kaza, na yi amfani da this and this, wannan function ɗin o ne a nan, no, ba yi buƙatan wannan. Ka kawo masa abun in form of hoto ya kalla waye ke ƙoƙari waye ba yi ƙoƙari da sauransu. Mun yi amfani da charts, in ba na manta ba, zan gwada maka yadda ake quick glancing ta yadda kana ɗan kallon abu da kalla yaya aka yi performing a wannan abun. Ma'ana dai zan koyar da Sparklines, sunan abun Sparkline a Excel. Idan ka shiga cikin Excel ɗinka kana da data kamar haka, misali kana so ka nemo total ɗinsu, wannan baka da keza total. Total bai daga cikin aikin mu amma kawai zan sa shi a nan. Shi Sparkline ɗin zai taimake ka wajen ganin a kowane shekara ya yanayin performance ɗinsu yake. A 2013 wannan ya samu 130, wannan manager ɗin Conobet. 2014 ga abin da ya kawo, 2015 gashi, 2016 ma gashi. So yanzu anan idan ka zo kai clicking a wajen trends ɗin nan, sai ka shigo insert, sai ka zo can in ka lura ga inda ka sa Sparklines, to ga line nan sai ka danna line. Zai tambaye ka data range, ina ne kake so a haɗa Sparkline ɗin, sai ka yi clicking akan 2013 ɗinka, sai ka ja shi har zuwa ina, har zuwa 2016. Sai ya ce location range, dan ajiye wannan aikin fa a G2 ne, ga G2 haka nake so, sai ka yi clicking OK. So na farko kenan, shi wannan ba a masa, ba za ka zo nan ka yi tap ka yi danna so biyu ba, sai dai ka danna ka kuma ja. Ka danna left click ɗinka ka kuma shafa mouse ka ja shi har ƙarshe, ka kawo kowanne nashi. So wannan layin wai yana gwada yanayin ƙoƙarin su ne. Wannan gashi nan sama sama yayi ta yi, in kun lura haka ne. Wani kuma da kwalla ya fara tashi sama ya ƙasa ya sake miƙewa. Wani kuma da ya tashi kaman zai yi ƙoƙari ya sake saukowa sai ya miƙe haka. So gashi nan dai wannan a glance zai baka ƙoƙarin yadda abun yake. So za ka iya canza masa kala daga nan, za ka iya yin abin da kake so. Misali yanzu idan ka zo nan sai ka ce wannan ba haka wannan yake ba, wannan numban 30,000 ne, rashin ƙoƙari ne. In ka canza automatically zai canza maka. Ka danna enter, kun gani ya canzu automatically. Kun ga anan sai yayi wani faɗi. So haka yake wannan. Akwai other options da yawa da za ka iya exploring ka kalle yadda suke aiki a ciki. Kaga nan line ne, akwai column. Idan wani so mai amfani da column, da ka sake highlighting na the same wannan daga nan na farko kenan, na mutumin farko 2013, ka danna sai ka danna left click, hannunka na kan left click, ka dan shafa mouse ɗinka har 2016. In ka zo ka danna OK, ya koma wannan, ya koma column. So za ka iya canza shi ya koma baki. Da ka iya shiga nan ka yi clicking ka kalla yanayin column ka zaɓi wanda ya maka. Misali idan ka kalla akwai ɗan arrow ko kana so ka gyara datan ka, ga nan can ƙarshe inda ka rubuta edit data, in kai clicking zai baka dama ka yi editing na datan ka. So sai ka gyara wajen, na ɗibo da yawa ba haka bane, ina so in rage ko ina so in ƙara, sai ka gyara ko kuma ka rage ko a sama ko a ƙasa. So da ka iya editing a wannan option ɗin kenan. In ka koma still akwai na ƙarshe option ɗin shine wannan win ko loss ɗin nan. Idan ka sa in kai clicking akan shi, misali yanzu na clicking a na farko sai na clicking akan win or loss, zai gwada maka abun ne kaman abun masu wannan masu trading. Ka zo kai clicking a nan, kai ja shi kai highlighting har 2016, in kai clicking a OK, in ka zo ka yi shi har zuwa ƙasa haka. Oh my god. So wannan bidiyon da kusan abin da zan koyar din kenan, yana min warning. So idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka yi liking, ka yi subscribing wa channel ɗinmu, ka kuma yi tambaya a comment section. Wannan dai shine Sparklines a taƙaice yadda suke aiki. Mun gode.